Jama'a yau lalle an yi uwar watsi a cikin Gaza, wanda wannan musayar wuta da zina so in kawo rahoto na musamman akan ta. Alhamdulillah zamu ce Isra'ila ta tafi za ta kai hari a cikin Gaza ta ƙasa, za a danna saboda ana ganin kamar za a yi shifting. Mun samu mun huta ta can, to bar kuma mu kutsa ta nan. To kuma shi dai dakarun Allah, mutanen Hamas sun yi shiri sosai, sun kintsa sosai, sun yi shiri wanda makiya ba su taɓa tunaninsa ba. A halin da ake ciki a wannan gabzawa, an zubar da tankoki kusan guda 7, wanda duka wannan tankoki sun tashi daga aiki, an dake su da wannan makami mai suna Yasin. Sannan su kansu Isra'ila abinda suka bayyana, wanda yanzu suna cewa an kashe mutum 3, suka ce an kashe mutum 4, mutum 5 sun zama rashin, sun samu jikkatuwa. Yanzu kuma sun gudu suna cewa an kashe 14. To gaskiyar magana, masaniyar da muke da ita a kafafen yatsa labarai wayanda suke tuhowa daga can kai tsaye daga Gaza, gaskiyar magana abinda ake faɗa shine an kashe mutane da sun doshi 80 da wani abu, wayanda kuma wayannan duka sojojin Isra'ila ne. Dama ba su taɓa faɗar gaskiya akan adadin abin da aka kashe musu ba, domin helicoptoci na da suke kwasa wayannan kaya suke kaiwa a gurare, na ce kaya ina nufin gawawwaki kenan, sun an yi jigila mai yawa. Kusan zan iya cewa jirage guda 3 suka yi amfani da su, helicopter suna kaiwa suna dawowa na ɗiba wayannan gawawwakin. Hatta ɗibar gawan ma sai da ta ɗauki lokaci kafin a ba su dama su zo su ɗiba, saboda wurin ba daɗi, babu tsaro, babu kuma wani yanayi ma da za a iya zuwa ɗiba gawawwakin. Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba Hamas nasara, kuma abubuwan da ake ta yi na addu'o'i a ci gaba da yi, domin Allah yana ba su nasara, muna kallo. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wancan hare-hare da aka kai gidan Netanyahu a rana ta 3 bayan kai wancan hare-hare wanda aka ce an kai gidan shugaban kasa, an samu family house ɗinsu. To gaskiyar magana, dama a wancan lokaci mun faɗi cewa ƙanin Netanyahu ya mutu. Ƙaninsa wanda suke uwarsa ɗaya ubansa ɗaya ya samu kansa a cikin wannan masifa, ya fada ya mutu a wannan hari. To shine aka yi wata kware jana'iza ta ɓoye, saboda a yada wa mutane, kada a yada wa mutane cewa ga irin abin da ya faru. Amma tabbas wayancan abubuwa da suka faru a wancan hare-hare sun yi sanadiyar mutuwar kaninsa. Sai kuma ita kanta matar ta da cikin Jerusalem ne, cikin talakawa ta zauna ta rayu, saboda nan ana ganin kamar da tsaro, kuma Iran ba za ta taba harar wayannan gurare ba. Sojoji, musamman shi wancan matsoracin dan Daudu, ministan tsaro na Isra'ila, ba abin da ya iya sai kuri, musamman Ben Gvir, ministan wato tsaron cikin gida, shi ma kansa aka tambaye shi me dalilin da yasa ka tsokano mana Iran, sai ce wallahi ban san karfanta ya kai haka ba, amma yau wai shine saboda propagandar iska, saboda su yada wa duniya propaganda, wai shine yake cewa sun yi nasara akan Iran, za su yi kaza. Saboda haka duka irin wannan abubuwa ne da dama yaƙi ya gaji propaganda. Ina fata al'umman mu su waye, su gane me ake nufi da propaganda, tunda kuna samun bayanai irin wayannan abubuwan da sun zo. Kada mu rudu, kada mu damu, kada mu rika ganin kamar cewa ga yadda abin yake. Ba a hannunsu muke ba, ina nufin angle din ba a hannunsu yake ba, yana hannun musulmi ne a yanzu. Sautin Iran ya canza, kaurin muryarta ya canza, kwarjininta ya canza, kimarta ya canza, zancenta ya canza. Allah ya kawo wani kwarjini ya saka mata, ta zama mai karbuwa a cikin musulmi. Saboda haka za nan gaba kaɗan Iran za ta kasance kawai tana magana ne da yawon musulmi sama da biliyan 2 a duniya. Dole ku saurare ta.
Allah kai mu wannan lokaci, kuma Allah ya ba musulunci wannan cikakken gata da zai zama jagora wacce take da cikakken ƙarfi na lakutar hancin kowane makiyin Allah, ya zama ita ce take gaban mu, ita ce take bayan mu, ita ce kuma ta yi mana kwaba, ta yi mana rumfa, ta yi da duk wani shaidani, wani makiyin Allah ba zai iya ya kusan mu ko kuma ya ci cin zarafin mu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah ku kalla irin gine-ginen da Iran ta dinga fasawa a cikin Isra'ila, suna cewa an kashe farar hula. Dan Allah ku kalli F-35 an ɓoye shi a cikin gida, jiragen fighter jet. Isa rama sai bayan ta gama kai harin sai ta ɗauko hoton sai ta nuna ashe ɓoyewa suke a cikin gidaje, a cikin mutane, yi jirgi a cikin gida. Waɗannan mutane wasu a ganin su tun tsira, Iran ba ta iya kahari ba. Yanzu dan Allah kalli, Allah kaɗi shi ne duk wannan gidajen da ta dinga rusawa, ka dinga ganin me yasa ake kai, wato abinda Isra'ila take shi ne sai ta ce an yi, sai ta kai asibiti hari, sai ta ce wai makamai aka ajiye su, kuma ba a taɓa ganin su a Gaza ba, a taɓa bincike an ga makami ko ɗaya ba, sai ta kai ashe ita abinda ita take aikatawa ne shi ne sai ta juya sai ta ce mutanen Gas ko Hezbollah ne suke, ta ce ai ta kai gini makaman Hezbollah ne a ciki.